بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To al'umma ta gari, hanyar da ake bi a samar da al'umma ta gari matakai ne kamar guda 5. Mataki na farko sai an samu sahihin shugaba tukunna, wanda yake kowa ya yarda da nagartarsa da mutuncinsa da kamalarsa. Shi kuma wannan shugaba ya zama aƙalla ya ba wa abubuwa guda 4 muhimmanci. Shi ne a gan shi yana adalci kuma yana yin aiki bisa cancanta, ba zai zama cewa a kan son zuciya ba. Ka dace da aiki a baka, ba ka dace ba za a baka ba. Ka dace da muƙami a baka, ba ka dace ba za a baka ba. Meye abin da mutane ya dace da su da shauransu. Ya yi aiki da cancanta. Na uku, ya zama ya ba mutane 'yanci. Babu zalunci ko kama karya, kowa ya zama yana da 'yanci wanda doka ta ƙasa ta ba shi. In kuma na addini ne, dokar da addini ya ba shi. Ya zamana cewa an ba wa mutane 'yanci. Na huɗu shi ne abin da ake cewa shawara ko advisor ko shura. Abin da ake nufi da shura ko advisor ko shawara shi ne duk wani abu da shugaba zai yi, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, sarki ne, malami ne ko waye, duk wanda yake shugabantar jama'a, duk wani abu da zai yi to ya nemi shawarar masana wannan abun, su yi masa cikakken bayanin yanda abun nan yake. Sannan kuma ya nemi shawarar masu ruwa da tsaki waɗanda abin ya shafe su. Sannan kuma ya tabbatar ya sa ido a kan wannan aiki, kuma ya ba wa wanda ya dace wannan aiki. Don haka mataki na farko, idan misali ka ƙaddara gwamnati za ta yi titi, to a ina za ta yi titin nan? To sai an nemo masana, shin wannan ƙasar in za a yi titi ya za a yi da wannan ƙasar? Za a sa marmara kan kura a ciki ne a ƙasa kafin wannan za a yi kaza, ruwa yana bi ta hanyar ko ruwa baya bi ta hanyar, ya za a yi kwalbati a gefe da gefe. Injiniyoyi na gini da waɗanda suke engineers ne amma waɗanda suka san harkar yin titi. Domin injiniya suna ya tara, kowane injiniya akwai yanda yake na kaza. To injiniyan da ya san harkar yin titi ko yin gada ko kwalbati, waɗanda suke da ilimi a kan wannan abun, da farko su za a fara samowa tukunna. Na biyu, waɗanda za a yi wa titin nan, shin buƙatar rayuwarsu a kan titin nan ta fi muhimmanci ko ba a kan titin nan ba? Meye buƙatarsu da yin titin da za a yi? Sannan kuma waɗanda abin zai shafa, ƙila ko sai an ci gidan wani ko shagon wani ko ƙofar gidan wani ko kaza ko kaza, meye haƙƙinsa da ya kamata a duba da shauransu. Sannan kuma titin nan da za a yi zai jawo mutane su daina bin wannan hanya? To wace hanya za a samar musu da tunda su wannan hanyar su ce ba za su bi ta ba don za a yi wannan titin, to ya za a samar musu da hanyar da za su dinga bi kafin a gama wannan titin? Sannan kuma lallai ya zamana cewa a san adadin lokacin da za a yi wannan. Wata 1 zai ɗauka, wata 2 zai ɗauka, shekara zai ɗauka, satuttuka zai ɗauka. Sannan kuma meye abin da zai cutar da mutane wajen yin titin nan? Yaya za a kautar da wannan ko a rage? To duk waɗannan abubuwan sai an koma an duba su, to su ake cewa shura, su ake cewa shawara. Cewa a nemi kowane ɓangare a dube shi. Waɗannan su ne abin da ake neman shugaba ya kula da shi. To amma don ƙasarsa ta ci gaba, dole yana buƙatar abu 3. Yana buƙatar ilimi, yana buƙatar gina ɗan adam, yana buƙatar kuma dukiya. Domin da dukiya komai ke tafiya, ɗan adam kuma shi ke yin komai. Sannan kuma ilimi shi ne zai jagora. To lallai ya zamana koyaushe a ga duk abin da za a yi akwai maganar gina ɗan adam a ciki, ɗan adam zai amfana, zai ci riba. Domin abin da ake cewa shugabanci shi ne, shugabanci ya zama ya canza rayuwarka daga yadda take da. Idan da kana mataki na 5, to ka ci gaba ka kai mataki na 10 ko na 20 ko na 100 ko na 1000 ma. To don haka
bayan da za a yi ka gina ci gaban al'umma sai da abu ukun nan: ilimi, raya shi ɗan adam ɗin, da kuma dukiya. Domin idan ka raya ɗan adam to sai ya raya abin da kake so. In ka raya ɗan ƙasa sai ya gina ƙasa. Idan ko ka gina ƙasa baka gina ɗan adam ɗin ba to shi zai rusa wannan abun. Shi yasa mafi yawan mutane ɗabi'ar ɗan adam akwai shaiɗanci a ciki, amma musamman idan yana jin haushin cewar an fifita danja a kansa, an fifita titi a kansa, an fifita kaza a kansa, to duk da ya tashi tarzoma wannan abin da yake jin haushin an fifita shi a kansa shi zai afkawa. Kamar yadda misali lokacin da mutane suka buɗe rumbu na palliatives na tallafi, saboda me? Saboda suna jin haushin an ajiye abin da an ƙi a basu, da haka idan su yi rufe suka afka masa, kuma suka ɗebo ba ruwansu da kyansa da rashin kyansa, daman suna jin haushin ba a basu ba, da haka sun ɗebo kayansu. To da haka wannan shi ne abin da mataki na farko na gina al'umma. Mataki na gaba kuma sai lokaci na gaba sai mu ɗora.